sannan gaba na biyu wanda za mu ba ta amsa a matsayinta na jahila, ba ta san addini ba, ba ta san duniya ba, bari mu ba ta amsa a duniyance. Na farko ita dai ba kowa bace ba, ko a Jos ita ba kowa bace, ko a Jos garinsu ita ba kowa bace ba, banzan bazara ce kusan wannan abin da kyau. To mu kalli a duniyance waɗanda suke su ne ake ji da su a duniya, sun yi aure kuma suna girmama aure. Idan ka ɗauki Margaret Thatcher ko Thatcher, ita ce the longest serving prime minister a Britain in modern history. A cikin shekara 100 ba a yi wani prime minister da ya fita jimawa ba a matsayin prime minister Birtaniya. To ta yi aure kuma tana da miji. Kun fahimci wani abin da kyau, ta yi aure tun 1951, ba ta rabu da mijinta ba har sai da ya mutu a 2003. Shekara 52 ta da mijinta, ita kuma ta mutu bayan shekara 10. Wadaki Queen Elizabeth, ƙarshe dai a duniya kenan ai, a ce sarauniyar Ingila. To sarauniyar Ingila tana da miji, ta yi aure tun a lokacin babanta makin yana raye. An gane ko, tana 'yar sarkin Ingila, suna mulkan duniya a lokacin, amma ta yi aure tana yarinya karama tun 1947 ta yi aure, kuma tana tare da mijinta ba su rabu ba har 2021 kafin mijin ya rasu. Ina fata an gane, sama da shekara 70 suna tare da mijinta, shekara 74 ta yi da mijinta kafin ta rasu bayan shekara ɗaya. To kaga idan Queen za ta yi aure, Margaret ta ce za ta yi aure, ke wace ce? Har ki mutu ba za ki kama farcen su ba a matsayi a duniya. Ki san wannan abin da kyau. Idan muka ɗauki Angela Merkel ta Germany, ita ce chancellor na Germany, kamar ka ce shugaban gwamnatin Germany. Ta yi aure har sau biyu a rayuwanta. Aurenta na farko 1977, sun rabu da mijin a 1982. Daga nan ta sake yin aure a 1998, har yau kuma suna tare da mijinta. Ita ce shugaban gwamnatin Germany gaba ɗaya. Amma ta yi aure kuma tana girmama aure. Bayan ita kuma a ɗauki Hillary Clinton, ta yi sanata a Amerika, ta yi first lady shekara 8 na state, ta yi first lady shekara 8 na ƙasa gaba ɗaya. Mijinta ya yi gwamna shekara 8, ya yi shugaban ƙasa shekara 8, kuma ta yi sanata na Amerika daga New York. Sannan ta zo ta zamo sakatariyar harkokin wajen Amerika, kamar ka ce foreign affairs minister. Duk wannan matsayin da ta rike fa tana da miji. Ta yi aure tun 1975, kuma har yau tana tare da mijinta. Ina fata shekara 51 ta yi aure kuma tana mutunta aure. Mu ɗauki Kamala Harris. Allahumma amin. Ita ce mace ta farko da ta zama mataimakin shugaban ƙasa a Amurka. A ce mataimakin shugaban ƙasa mace ba ta ba sai daga kanta. Amma tana da miji, har ta yi takarar shugaban ƙasa, ta buga da Trump, saura kaɗan ma ta kai shi ƙasa. Ina fata an gane. Tana da rakod, babban lauya ce, ta rike mukamai da yawa a Amurka, ta yi sanata, amma tana da miji har yau suna tare da mijinta Douglas. An fahimci wani abin da kyau. Mu dawo nan Afirka, mu ɗauki misali kamar irin Samia Suluhu Hassan, shugaban ƙasar Tanzania. Ta yi ɗan majalisa a parliament, ta yi mataimakin shugaban ƙasa na John Magufuli, sannan ta zama shugaban ƙasa bayan ya mutu, kuma ta zo ta tsaya takarar shugaban ƙasa ta ci, kuma har yau tana shugaban ƙasa, har yau tana da miji. Duk wannan mukaman da ta rike fa tana da miji, kuma suna tare har yau, kuma sun yi auren tun 1978, har yau kuma suna tare shekara 50 ba biyu. Kuma ta faɗa a BBC an hira, ta ce har yau tana dafa mijinta abinci. Ke ba gidajiya Nafisa Abdullahi, to ta ce har yau tana dafa mijinta abinci. Har ki mutu ba za ki kama matsayin da suka kama ba, ko kansila a Jos ba za ki ci ba. Wallahi ta je ta tsaya kansila a Jos sai ta faɗi. To ita shugaban ƙasa ce. Kware da gaske. Mu dawo nan Najeriya, ka ɗauki Amina Muhammad, wanda 'yar Gombe ce kowa ya sani. Tsabar ma wayewa, mamanta ma baturiya ce, da shekarunta da komai ta fi ki kyau.
idan turanci ne ko mangwafar haka zai barta, ina fata an gane. Amma tana da miji, ita ce ta biyu a majalisar ɗinkin duniya, ita ce ta biyu a United Nations, amma tana da miji kuma tana girmama aure. Mu ɗauki Justice Zainab Bulkaciwa. Bulkaciwa sunan mijinta ne, Adamu Bulkaciwa, matar aure ce, ta kai matsayin da ta rike shugaban kotun ɗaukaka ƙara na Najeriya gaba ɗaya. Har ki mutu ba za ki rike mukamin ko kotun anguwa ba, matsayinta na jahila, amma ta zo tana zagin aure, tana zuga yara kan su yi aure. Mu ɗauki misali tsohuwar shugaban EFCC Farida Waziri, wazirin mijinta ne, tana da aure har ya koma ta aure ce, sai ke ballagaza ki zo kina zagin aure, har ki mutu ba za ki samu irin matsayi irin nasu ba. Muna ganin manya-manyan sarakuna suna aurar da yaransu, manya-manyan sanatoci da shugabannin ƙasa da gwamnoni da ministoci duk suna aurar da 'ya'yansu, ke ki zo ki ce kara ya aure. Da manyan masu kuɗi irin su Dangote ya aurar da 'ya'yan shi mata, kuma suna zaune a gidan mazajensu ba su zagi aure ba sai ke. Kaga wannan taɓewa ne da lalacewa. Haka ne ko ba haka ba? Mu dawo a cikin Kannywood, mu ɗauki Rahama Sadau da yake tafi ki albarka, tafi ki matsayi ma a duniyar fim. Ta je ta har Hollywood na Amerika, ta je Bollywood na India, har an yi fim da ita na indiyanci ma tana ji. Ta fi ki yi turanci, kuma ta fi ki kyau, kuma ta yi aure. Allahumma amin. A ƙarshe abinda zan rufe da shi, idan muka ɗauki irin Hadiza Gabon, ai ka gabata da miji, amma ka dubi duk interview da ake da ita, in an ce me yasa baki aure ba, yadda ce ai shi aure lokaci ne, in Allah kawo zan yi. Kaga mai hankali kenan, ba ke ba mahaukaciya. Wani na sani ta zagi aure, ta wulakanta aure. Hausawa ba su waye ba, Hausawa gidadawa ne, ita mummuna ne ta ba gidajiya, ba wanda ma zai aure ta. Kuma haka za ki lalace, ki tsufa, a daina amfani da ki a fim, ki koma kina sai da goro da sigari. Ba ma miki wannan fatan, Allah shirye ki, amma in kin ci gaba da zagin addini wallahi ƙarshen ki kenan. Ba wanda ya taɓa musulunci ya gama lafiya, babu shi a duniya. Muna miki nasiha, ki ji tsoron Allah, in baki ji tsoron Allah ba duniya za ta miki ladabi. Mun yi wannan maganar saboda maganar da ta ya taɓa hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake goyon bayan ta kuma ga fili ga mai doki, amma duk wanda ya taɓa addinin mu sai mun taɓa shi, kowa ne. Allah ta'ala in ba an yi auren ba za a haife ta, amma ba ta da mafaɗi ne ai, babanta da mamanta duk sun rasu, kesa take ta, amma fa tana bin umarnin darakta, kar ku manta. Darakta zai ce tashi, zauna, ki ɓata rai, ki hawaye, duk za ta yi. Amma miji ne bauta ne, wahala kaza kaza kaza, a ɓata tarbiyyar yara, a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. Saboda ba za mu yadda ba. Allah nuna mana ƙarya ce, ba mu ikon guje mata, ya nuna mana gaskiya ce, ba mu ikon binta. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.